Malam Bahaushe, kana talakan ka likis, ba ka da gida, ba ka da dalilinsa, ka auri mata har 3, ka tara yara wa unguwa, babu ci babu sha, babu ilimi bare tarbiyya. Da an yi magana ka ce raya sunna ko jahilci. Wata rana na kai ziyara ofishin 'yan sanda da ke yankinmu, sai na tarar da wata turka mai ban al'ajabi da mamaki tana faruwa. Kes ɗin wata ƙaramar yarinya na tarar. Gaba ɗaya yarinyar ba wuce shekara 16 da haihuwa ba. An kama ta da wani mutum suna lalata. Saboda ƙarancin shekarunta, sai 'yan sanda suka ayyana cewa fyaɗe ya mata. Daga jin haka sai yarinyar ta tashi firgit ta ce ita ba fyaɗe ya mata ba. Tana sane ya yi amfani da ita. Kuma ita tun tana yi shekara 12 maza suke amfani da ita. Ta ce mahaifiyarta ta san da wannan al'amari, domin a yanzu a rana maza 5 suna kwanciya da ita zuwa 10. Wani ya bata 500, wani ya bata 1000. Aka sake tambayar ta, to ko mahaifinsu ya rasu ne, shi yasa suka tsinci kansu a cikin wannan al'amari? Sai ta ce a'a, mahaifinmu yana nan a raye, sai dai ba mu zaune da shi a gida ɗaya. Matansa 3, kowace gidanta daban. Yana dai biyar kuɗin hayar gidan da suke zaune, amma baya iya ciyar da su, domin sana'ar a daidaita sau yake yi, kuma shi ma a daidaita sau ba nasa bane ba, haya ake bashi yake yi. Mahaifiyarta ita ce ta 2 a cikin matansa, da yara 8 da ta haifa. Kenan tana da ƙanne, domin ita ce ta 8 a cikinsu. Amma uwar gidansa tana da yara 14, kuma dukkansu suna raye. Jimla in an haɗa yawan 'ya'yan mu 25 ne kenan. Amaryarsa ce kawai yake kaiwa kayan abinci, domin a cewarsa ita ce take da yara ƙananu. Amma uwar gidansa tana da manyan yara wanda suke harkar kanikanci, ma'ana gyaran mota. Su suna da ƙarfin da za su iya riƙe mahaifiyarsu. Shi yasa ni ma na ɗauki wannan hanya, domin in nemi kuɗi in taimaka wa mahaifiyata da ƙannena domin su samu su yi karatu. Game da wannan turka-turka, gaskiya na cika da mamaki, kuma zuciyata za ta jima ba ta manta da wannan al'amari ba. Kuma irin tambayoyin da suke kaiwa da komowa a cikin raina har yanzu ba su gushe ba. Amma na bura ku al'umma ku yi hukunci akan mutane masu irin wannan hali. Ku ci gaba da sauraron mu akan YouTube channel ɗinmu mai suna Sisa Hausa TV domin ci gaba da kallon wannan shirye-shirye. Sannan kada ku manta, idan kun je ku danna mana ƙararrawa, sannan ku yi mana subscribe. Ga wanda suke da ƙorafi ko kuma gudunmawa ko kuma wani labari da suke so su bayar domin isarwa ga al'umma, za ku iya neman mu akan email ɗinmu mai suna sisainternational@gmail.com, ko kuma ku neme ni ta lambar waya kamar haka: 08095096133, 08095096133, ko kuma ku neme ni akan Instagram ɗina, wato itscc.